To ku daure ku dangula muna subscribe a tashar Abdul Ekopa TV domin samun sababbin ayyukanmu da mun dora. Lokaci ya haɗa ya gashi za ya raba, inda rai da rabo na sani ba zan yi rashi ba. Nutsuwar ruhi na aminta lallai su ne, inda yaɗar su fi da shi ko ji dari ne. Kuda gama kawo so garai jagora ne, wasu so ya kwantar wasu kuma na nan zaune. Karshen zance wasu sun so ce, ni kuma yau gashi ɗai da biyu ban gane ba. Kamar kyautawar ido zaɗan yi kwatance, kamar kwanne fa'idan ka kunna zuciya ciki tantance, wanne ya fi sauri na can baya amsalce. Na wasa shi ra'ayi ba kushe, gudan zuciya filin so ba ta wuce ba. Cikar burina da ni da ke mu kasance, rayu da juna gida guda riba ce. Ki zamo min damkar sarauniya nasara ce, ki zamo miki yaya ke kokarin kanwa ce. Ki dai ba ki nan ki sami sannan har yau har gobe nisan ki ban daina abin da ya faru can baya ya kyaucewa. Soyayya ce ni da fillata ya haɗawa, silata abokin da shi da na yi rakawa. Garin kakanni da sabon mafulani, a nan da ji sukar abin da ban shirya ba. Komai yayi daidai a sanda so ta amince, gan mata da za ka ce mini dace. Cikin dangi maganar ma an kai zance, sai dai matsalar da ta sani da kai mamace. Rikicin dangi ne kuma illa ne, bangare kudu kowa da wanda ya kai duba. Mai ribar yaudara a soyayya, a nuna sai ka gane makirci ne, bayan an cutar da zuci an yi tabo ne. Haka zalunci ne, babban ciwo ne, bayan haka shi ma ya san ba zai nasara ba. Lokaci ya haɗa ya gashi za ya raba.